har sai da ya soma ya sake shi yayi tafiyar sa ya bashi. Mana kana tafiya abin hawa ya baka wahala ka ji kamar kayar ka gudu yadda ake cewa da Hausa ko, musamman masu Vespa irin tsohon daɗin nan ba na yanzu ba, wanda ake wa kirari da kaci dubu ka kwana a zaure. To da haka Jabir yana tafiya akan raƙumansa sai raƙumin ya gajiya, ko dai saboda tsufa ko kuma saboda wata rashin lafiya. Yace sai da yaji kamar ya yadda shi yayi tafiyarsa, shine fa arada ayyu sayyibahu ay ayyu tiliqahu li yadhhaba ala wajhihi, ya sake shi yayi tafiyarsa. Qala Jabir yace ina cikin wannan yanayi falahiqanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai naji annabi ta bayana, ma'ana ya riske ni ya cin mun sallallahu alaihi wasallam, wanda da dama mun sha faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam inda zai yi tafiya da sahabbansa saboda majaran saka idan ya san akwai matsala a baya sai ce gabani na ta baya, idan ya san akwai matsala a sai ce na yi ta biyu na baya. Wani lokaci ko da ba matsala ta tsoron makiya za su iya kawo hari ba, in akwai masu rauni cikin ayari dan kar a tafi a basu, to sai annabi ya ce ku tafi ni zan biyo ku a baya, saboda su sahabbai in suka san annabi yana baya to ba za su yi sauri da yawa ba, to wannan zai sa masu rauni ba za a tafi a basu ba. An gane ko? To da haka Jabir ya ce ina tsaka da wannan hali falahiqani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya cin mun ya riske ni, fada'ali sai yayi mun addu'a da yaga halin da nake ciki, sai yayi mun addu'a, wanda daman yana daga cikin hikimar shugaba ya kasance a baya, saboda wani zai iya samun matsala ta abin hawa sai a taho da shi ko sai a taimaka masa, ko wasu za su iya yarda waɗansu kayayyakin su sai a tsinto musu a biyo su da shi. To Jabir ya ce da annabi ya zo ya riske ni ya tarar da halin da nake ciki, raƙumi na ya gajiyar da ni, fada ali sai ya mun addu'a, wada rabahu sai ya daki raƙumin da hannunsa mai albarka, fasara sairan sai raƙumin yayi tafiya lam yasir mislahu qattu, tafiyar da bai taɓa yin ma irin ta ba tun da ƙuruciyarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine albarka ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sau da dama babu ruwa annabi ya sa hannu a waje a samu ruwa, sau da dama akwai ruwan amma kaɗan ya sa hannu sai ruwan yayi yawa, sau da dama abinci ɗan kaɗan wanda bai wuce mutum ɗaya ya ci ba, in annabi ya sa hannu sai abincin ya ishi dubban mutane. Aisha ta ce wata rana annabi ya taɓa bani wani hatsi bai wuce kwano 2 ko 3 ba, ya ce aje wannan, na aje a gida ina ɗiba muna cin ana dafawa, ta ce sai da nayi wata da watanni mun kasa cinye wannan abincin. Ta ce ran nan dai kawai sai na ce wai shi wannan hatsin ba zai ƙare ba ne, bari in auna. Ta ce ina auna sai ya ƙare. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake yakin Khandak, yunwa ta ishi sahabbai hatta kai suna daura dutse a cikin su saboda yunwa. Suka ce mu zo mu kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu nuna masa halin da muke ciki. To shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka zo, wannan ya bude cikin sa aga dutse, wannan ya bude cikin sa aga dutse, ya daura dutse daidai, shi da ya bude cikin sa sai suka daga dutse biyu ne, ma'ana shi yunwar tasa ta ninka tasu. To wani daga cikin sahabbai shi da matarsa abin ya dame su, halin da annabi yake ciki na yunwa, gashi ana ta aiki na yi wa Madina ganuwa fadala, sai ya ce to ga mu ma abincin mu ba zai ishe mu ba, kuma yanzu idan muka je muka takkira annabi ba zai taho shi kadai ba, zai taho da mutane da yawa, ƙarshe abincin shi ma ba zai ishe shi ba. Sai matarsa ta ce masa to ka je kai masa rada mana, ka ce yazo shi kadai ka dan tanadar masa wani abinci. Yazo ya rada wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mun dan tanadar maka dan wani abinci ni da iyali na kaza kaza. Sai annabi ya ce ai shela kowa ya taho. Ai kuwa hankalinsa ya tashi da shi da matarsa, suka ce to za mu ji kunya, abincin namu da bai wuce na mutum ɗaya ba, manzo Allah ya yo gayya. To da annabi ya zo kofar gidan sai ya ce da su a gaya musu menene abincin nasu, suka ce gurasa ce ga ta an kwaba ba a gasa ba, sai ya ce to a fito da kullun. Ana fito da kullun da ya addu'a ya ce a koma aje a gasa.
da aka rinka gasawa mutane suna ci suna fita suna ci suna fita sai da kowa ya ci yayi kat kuma gurasar kullun kamar ba Abu Huraira ya ce wata rana nayi kwana da kwanaki masallacin Annabi ban ci abinci ba yunwa yace domin wani lokaci wata kan buge ni in kwanta da yawan sahabbai su ta tsallaka ni su dauka bacci nake nan ko ba bacci nake ba yunwa ce yace wani lokaci in yunwa ta yunwa saboda kawaici da Annabi ya koya musu ba sa roko Abu Huraira ce sai in bi wani daga cikin sahabbai in ce zan masa tambaya in tabinsa ina jansa da magana so nake mu isa gidansa a fito da abincin samu danci amma ba tambaya ce da ni ba yace galibi na fi wa Umar irin haka to Abu Huraira yace wata rana ina cikin irin wannan yanayi na yunwa sai aka kawo Annabi hadiya kyauta ta nono a cikin ƙwarya Abu Huraira yace wannan nonon ka san mutum yana jin yunwa sai ga kawai zai iya cinye Kano yace sai nake ganin nonon nan ai kawai kurba ɗaya zan masa karar da shi manzo Allah ya kalle ni da kyau ya karanci abin da ke cikin zuciyata na shauƙin da nake so na amiko min nonon nan manzo Allah zai nuna masa karama sai ya ce ya Abu Huraira ce nonon fa ni kadai ma in na sha ni ina ganin ba zai ishe ni ba za kamata a ƙara min irin sa kamar guda 10 yace amma Annabi sai ya ce je ka tattaro min duk ƴan uwanka ashabus suffa su ma wanda suke cikin hali irin naka mayunwata sakamakon sun taskace kansu a masallacin Annabi dan koyon ilimi sune wanda Allah ya ce da Annabi wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya aw ta'riti wala taqridil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alayhim min shay fataqrudahum fatakuna min adh-dhalimin Abu Huraira yace sai naje na kirawo su Annabi yace duk su sha ni ina kallo yace wannan sai ya karba ya sha Annabi yace ƙara ya sha sai mutun yace na koshi sai Annabi yace to tashi ba dan uwanka akai tayi duk sai da kowa ya sha ya kat nonon kamar ba a taba ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da yazo layi Abu Huraira yace to ya Abu Huraira zaka sha ni sai zan sha bana sai aka bashi aka ce to sha yace na sha to larabawa suna da wani abu idan mutum ya sha nono ya koshi sukan ce har mukan ga maiƙon nono yana fitowa ta kofofin gashi to alaman nono ya ratsa kake da Abu Hurairah yace har sai da na fara ganin maiƙon nono yana tsatsafowa ta ƴan yatsuna alaman nonon nan ya ratsa jikina na sha na koshi sai Annabi ya sake cewa ishrab ya Abu Hurairah sha dai sai da nace ya maikin Allah ba zan iya ba na koshi wannan ita ce albarka ta maikin sallallahu alaihi wasallam waye isa yi irin wannan duk wani jabu da ake da fojari dan a zo nan ne kuma wallahi ba za a zo ba to da haka Jabiru yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda kiwon nan raƙumi da hannunsa mai albarka raƙumin ya zabura ya samu lafiya yayi tafiya irin tafiyar da ba a taba ganin yayi irin ta ba ma a rayuwarsa qattu da dai fakala to bayan Annabi yayi wa Jabiru addu'a raƙuminsa ya dawo sabo kar sai Annabi ya ce da shi bi inihi bi uqiya siyan min da shi mana da wasu ƴan kwabbai wannan ya nuna Annabi yana ciniki da sahabbai suna ciniki da Annabi duk duniya ba wanda ya kai su sanin girman sa da kai ne ka fi sanin girman sa da kai za a hada ku rayu amma duk abin da kaga kana yi da sunan soyayya madalla in abin bai saba wa shari'a ba amma duk da haka ba irin naka Allah yake so a yi masa ba nasun yake so shi yasa ya dan kada wani yazo ya ce maka ya zai sahabbai su ciniki da Annabi ai kaza irin yadda ake canja musu maganganu yanzu saboda zalunci su yi abu na girmama Annabi amma wani yazo a ƙarshen zamani saboda lalacewa wai ya ce shi yanzu ya gano wannan abin da suka yi wa Annabi wai rashin mutunci ne rashin girmamawa ne saboda cin amana yanzu kana nufin Allah zai hada Annabi da wanda bai san girman sa ba ya rayu da shi
kuma wannan abin da sahabbai suka yi inda rashin girmama annabi ne Allah zai basu idan suka yi ya zama ba girmamawa ba kuma Allah ya basu kenan Allah ya bari an tozarta annabinsa ba zai yi ba ubangiji yayi alƙawari man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila sama thumma liyaqta falyanzur hal yudhibanna kayduhu ma yaqi duk wanda ya zatan ma wai Allah ba zai taimaki annabi ba to wallahi sai dai mutun takeici ubangiji subhanahu wataala yayi alƙawari inna shani'aka huwal abtar duk wanda ya ja da kai sai na yanke bayansa inda a ce sahabban nan sun ja da annabi da yau babu labarin su a duniya saboda wannan alƙawarin Allah ne amma idan ka ce sun saba wa annabi sun yi masa ba daidai ba ha'intarsa suka yi ba su zauna da shi da zuciya ɗaya ba kuma Allah ya bar ambatansu to kenan Allah ya yi alƙawari bai cika ba yanzu magana ba da sahabbai kake ba da wa kake ba sahabbai kake zagi ba ko kake muzantawa ba kai a tunaninka na wawa da Allah kake domin idan ka ce Allah ya yi alƙawari bai cika ba akwai tuhumar da ta kai wannan narshin ladabi ga ubangiji da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace da Jabir bi inihi sayan min da shi bi uqiyatin da wasu ƴan kwabbai na kuɗi qultu Jabir yace sai nace la a bazan siyar ba to in dai annabi za a yi ciniki da shi a taya ya taya a ce yace a siya yace a siyar sahabbai su ce a'a saboda wannan jaiz ne ya halatta ayi Allah bai hana wannan ba kamar mata ce daga cikin matan annabi kaga ya faɗi magana ta mayar ai ita a wannan lokacin mu'amala ce tsakanin wa mata da miji a cikin wannan Allah bai hana ba wani namijin da ya gagara ya faɗi magana matarsa ta mayar masa ko annabi ne kuma Allah bai hana wannan ba to dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce Jabir baka kyauta ba ya zan ce ka siyar min ka ki siyarwa bai ce masa haka ba kuma aya bata sauka ta yi Jabir faɗa ba ya nuna abin da Jabir yayi me daidai ne to yanzu yau wani shehu sai yazo ya ce shi ba a ciniki da shi sai wani mutum yazo ya shiga kasuwar kurmi ya rinka cewa ku bani dan kakana diya kwace mutane kuɗi kaga abin da ake yi dole ɗayan biyu ne idan mun yadda wannan shine daidai wanda kuma shine haka to wanda muke a garin mu fa ba daidai bane sai mu gyara amma kada mu zo mu take ilimi mu take gaskiya mu koma bin son zuciya wannan ba daidai bane ba to da haka dai Jabir dan Abdullahi yace qultu sai nace da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama la a bazan siyan maka ba thumma qala sai manzo Allah ya sake ce da shi bi inihi kai dai ka siyan min Jabir yace fa bi'tuhu sai na siyan masa shi bi uqiyatin da kudin da ya taya wastasnaitu humlanahu ila ahli amma sai nace to ya ma'aikin Allah na siyan maka da raƙumin amma fa bazan baka shi anan ba sai mun je gida to daman mahalli shahid kenan ana ciniki da sharadi zaka iya siyan mota a Lagos amma a ce karbar ta sai a ina sai a Kano ko a siye ta a Kano amma a ce sai an je Lagos za a karba ana iya yin haka a cikin abin hawa kamar yadda dukkanin masu ciniki sun san irin nau'ikan cinikin su da irin abubuwan da ake toga cewa mun sha buga misali
bambancin tsafi da sufuri da daban shi matsafi ba mutumin kirki shi ne surfari mai mu'jiza ko mai karama bawa Allah ne shi tsafi yadda yake yana cin karshensa sai an kunyata qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin Annabi Musa ya gaya wa matsafa duk abin da kuka zo da shi dinnan tsafi ne kuma wallahi sai Allah ya bata shi to wannan yana daga cikin abubuwan da ake gane tsafi da kuma karama ko mu'jiza da su to da haka wannan na daga cikin manyan mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna gaskiyar annabtarsa idh ya'ti ala hadha al-jamal al-ajizi al-mutakallafi domin manzo Allah ya riski wannan raƙumi gajiyayye wanda ya noke a baya fayadribahu annabi ya dake shi fayasira ala ithri darbi nan take bayan dukan sai kawai ya zabura hadha sayr al-hasan yayi wannan zullo na tafiya mai kyau wayal haqu bil jaysh hayya riski sauran rinduna abu na hudu jawazul bai'i wa shira min al-imami li ra'iyatihi ya halatta ai ciniki siye da siyarwa tsakanin talaka da shugaba tsakanin annabi da al'ummarsa wannan ba laifi bane ba abu na biyar anna limtina'a ala annabi sallallahu alaihi wasallam fi misli hadhihi alqissa sahabbai su ki yi wa annabi abin da yace kamar yadda ya faru a wannan kissa kaga yace Jabir siyan mun Jabir yace a'a to la yu'addu ithman wannan ba zunubi bane wa uquqan ko sabawa wa tarkan lida'ati ko barin yi masa da'a wannan ba haka bane fa inna hadhihi anhu laysat ala wajhi al-ilzami wat-tahtimi domin irin wannan mu'amalar ga annabi ba a tirsasa maka cewa sai kai ba kamar abin da ya faru ne da Barira Allah yake ita koma gidan mijinta Bilkisu sai ta ce da annabi umarni kake bani ko kuma shawara sai ce shawara ne tace to bazan dauka ba in umarni ne na san dole in maka biyayya amma in shawara ce ina da zabi ni bazan koma gidan Bilkisu ba an gane ko wa inna ma ala wajhi at-takhyir wa at-targhib irin wannan zabi ne da kwadaitarwa kawai yazo yace to ai ko zabin ne ma mu mun zabi na annabi wallahi kuma ƙarya yake yi ƙarya yake wallahi kika baki wannan abin da sahabbai suka yi inda laifi suka yi me Allah zai yi gyarawa zai yi ai ba a cewa annabi cas kule sai Allah ya ce cas ba a ce masa kule sai Allah ya ce cas matansa da suka yi abin da ba daidai ba sai Allah ya shiga lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwaji wallahu ghafurur rahim qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul hakim wa idha asarra an-nabiyyu har izwa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum to amma in kaga sahabbai sun saba wa annabi abu Allah bai ce dan me kuka saba ba to wannan sabanin ba laifi bane jaizi ne irin kissar Barira shine mala yace wa misluha qissatu Barira misalin irin wannan ne ya faru a kissar Barira hina shafa'a ilaiha an tarji'a ila zawjiha lokacin da manzo Allah yayi mata ya sa baki yana neman ceto da biko a wajenta cewa ta koma gidan mijinta na farko Mugisu wanda shine Mugisu faqad sa'alatu ita ko sai ta ce da shi ata'amuruni bi zalika umarni kake bani na hakan faqala bal shafi'un yace a ba umarni bane ceto nake nema masa biko nake masa faqala la hajata li bi tace to ni ba da bukatar koma gidansa ba zan koma ba faqad fahima as-sahabatu radiyallahu anhum anna misla hadhihi al-ashya la talzamu al-ijaba sahabbai sun fahimci irin waɗannan abubuwa ba dole bane su amsa cikin su ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zabi aka ba su wa illa in kwada a ce sun fahimci wajibi ne su yi biyayya cikin iran waɗannan lakanu asra'an nasi ila limtisali da sun fi kowa gaggawa cikin mutane wajen bin umarninsa sallallahu alaihi wasallam a irin waɗannan abubuwa kamar yadda suka fi kowa gaggawa bin umarninsa a cikin abubuwa na wajibi abu na shida akhadha min hadha alhadith ko akhadha min hadha alhadith ibn rajab rahimahullahu qa'idatan amma ibn rajab al-hanbali ya ciro wata ka'ida gamammiya daga karkashin wannan hadisi wahiya ita ce annahu yajuzu lil insani naqlu al milki fi shay'in ya halatta ga mutum ya ciraci mulki daga wani abu wastisna'u naf'ihi amma ya togace amfanuwa da shi misali na siyar maka da gidana amma sai bayan shekara 2 zan baka
yanzu cinikin ya kullu komai da komai, an yi takarda, ka karɓi takardu, ni kuma na karɓi kuɗi kuma na cinye, amma kuma duk da haka ina cikin gidan kuma ina ci gaba da amfanuwa da shi, to ya halatta wannan. Jabiru da Annabi sun yi ciniki, yanzu raƙumin nan bayan kulluwar ciniki ba na Jabir bane, na waye? Na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma kuma Jabir ya sharɗanta ba zai bayar ba sai an je gida kuma amfana da shi. Muddatan ma'luma, na tsawon wani lokaci sananne. Wa hadha ya ummu kulli shay'in, wannan ya shiga kowane abu, min ijaratin, kwadago ne, wa hibatin, kyauta ce, wa waqafin, waqafi ne, wa wasiyatin, ko wasiya, illa bud'al amati, sai dai saduwa da kuyanga. Fala yajuzu istisna'uhu, shi wannan ba a tokace shi. Mutum ya sayar maka da baiwarsa ka siya, ka bashi kuɗin, amma ya ce zai ci gaba da saduwa da ita sai nan da wata hudu ya kawo ma, wannan shine ba na naf'il mabi'i. Ya halatta a yi ciniki kuma a togace amfanin abin da aka yi cinikin, idza kana naf'ul mustafna ma'luman, in dai amfanin da za a togace din sanannen abu ne. Wa hadhihi al-mas'ala, wannan mas'ala juz'un min al-qa'idati as-sabiqa, wani yanki ne na ita ka'ida da ta gabata, wace an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Kale yace naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ayyabi hadirul libadi, manzo Allah ya hana dan birni yayi wa dan kauye ciniki, mun gama da wannan ko? Wala tanajashu, kuma ya hana a ringizo, bai'un najashi, mun yi bayani akan bai'un najashi, shine ka sa baki dan kore, kai ba siyan kaya zakai ba, irin yan koren da wasu yan kasuwa suke ajiyewa kuma har 1500 ya siya, to kai dan ƙara da 300 ma, sai a ƙara 300, da mun kuma wancan ƙarya fa yake ba sai, to da an gama shi sai ya dawo sai a sallame shi. Wannan shi ake kira da bai'un najashi, shine manzo Allah ya ce wala tanajashu, kada ku yi cinikin kore. Wala yabi in manya sun shiga, idan kawai I love you yake, to kai ma sai ka gwada sa'arka, wanda ta fada da shi sai a yi da shi. A bayan magana ta wuce magana I love you kawai, har manya sun shiga, kila an je an yi tambaya, kila an karɓi kuɗi, to anan ne baya halatta, sai da sharadi ɗaya. Sharadin shine sai dai ya zo wajen ka kai ya ce to wane naji an ce an samu kurana da wance, ko ya ce kwarai haka ne, to ko za ka bari in gwada sa'ata? Ana yi. In ya ce ya yadda, gwada sa'arka, mana in ya yadda da kansa ya san gudun. Allah ya kiyaye. Mazala ya ce wala tas'alil mar'atu talaqa ukhtiha litukfi ma fi ina'iha, kuma ahir kada mace ta roƙi miji ya saki kishiyarta dan ta baran mata da abin da ke cikin ƙwaryarta, mana dan ta mata ta bare, dan ta mata asara. Kun san yana daga cikin shegantakan mata, tare da dukkan girmamawa, iyayenmu ne, amma wani lokaci in mace ta ga ta kama namiji, to sai ta rinka gindaya masa sharuɗa. Daga cikin sharuɗin sai ta ce to ni ba zan aure ka ba sai ka saki matarka. To manzo Allah ya ce ahir, kada wata ta yadda ta sa wani namiji ya saki ƴar uwarta. Me yasa annabi ya faɗa haka? Saboda cutarwa ce. Na biyu, saboda gudun kema abin zai dawo miki, domin duk macen da ta sa aka saki wata, to in ba ta yi wasa ba ita ma ta ce za ta sa a sake ta. Idan haka manzo Allah ya ce kada mace dan takamar namiji yana santa, ya makance a santa, kuma ta gindaya masa sharuɗa, wanda daga cikin sharuɗan har da na saban Allah, har ta ce da shi sai ya saki wata daga cikin ƴan matansa ko wata ƴar uwarta. To da haka waɗannan abubuwan da hadisi ya ambata da yawan su mun riga mun karanta su a baya ko? Na ƙarshen shine kadai wanda bai gabace mu ba, shine maganar kada wata mace ta tambayi miji ya saki ƴar uwarta ko ya saki wata dan ita. To da haka anan cikin ma Yustafa goshi tana zugo shi dan ya zo ya hau kishiyarta ya ci mutuncinta, domin wani lokaci hakan yana faruwa, sai ta sa sai an je an ci mutuncin waccan, ita waccan tana ta kuka, ita kuma sai ta shiga ɗaki da ta dariya, ita ta taki haji da umara, ma'ana abinda an biya ta. Awil fitna bainahuma, ko ta rinka kunna wuta fitina tsakanin mijinta da abokiyar zamanta, li yahsula bainahuma shar, dan a samu sabani tsakani. To da haka manzo Allah ya hana wannan, fa yufariqaha, wanda kila hakan ya kai har ga auren ya mutu. Fa haza haramun, yin haka haramun ne, lima yatawi alaihi min al-mafasid, saboda abinda hakan yake kunshe na barna al-kabira mai girma, min tawrisil adawat, yana gadar da kiyayya. Duk macen da ta san kishiyarta ce sanadiyyar sakatta, ba za ta taba santa ba. Gaba ta kullu tsakaninta da wannan kishiya, ta kullu tsakaninta da ƴaƴanta, kai dangi da dangi ma sai an yi gaba. To irin wannan shari'a ba ta so. Wa jalbil ihan, da kuma janyo kiyayya
wa qata'i rizqil mutallaqa kuma kin yi mata kancal, kin mata tabare, kin datse mata arzikinta. Allazi kanna anhu bi kaf'i ma fi ina'iha, wanda shi annabi yayi sakayan zance yace kar ta zubar mata da abin da ke cikin ƙwaryarta min alkhairi na alkhairi, allazi sababuhu nikah, wanda auren shi ya jawo shi, wa ma yujibuhu min nafaqatin wa kiswatin wa ghayriha min alhuquqi zawjiyya, da duk abin da aure ya jawo ita wannan mata take mora na ciyarwa, tufatarwa da sauran haƙoƙi na auratayya. Idan kika sa aka sake ta to yanzu duk ta rasa waɗannan abubuwa. Fa hadhihi ahkamun jalila, waɗannan hukunce ne masu girma, wa adabun samiya, da ladubba madaukaka, li tanzimi halil mujtama'i, dan a tsara zamantakewar al'umma ta yi kyau, wa ibadihi amma yusabbibu sharra wal adawata wal bagda, da kuma nesanta zamantakewa gabaran abin da ke sabbaba sharri da gaba da kiyayya, li yahulla mahalla dhalika al mahabbatu wal mawaddatu wal wi'am was salamu, dan a madadin wannan a samu kauna da soyayya da fahimtar juna tsakanin al'umma. Duk waɗannan abubuwa na kiyayya idan aka raba al'umma da shi to sai kaga abin da zai maye gurbin sa shine son juna da kaunar juna da kaza da kaza. Amma in dai waɗannan abubuwan za su gifta tsakanin al'umma to zaka samu al'ummar dukkin junarta take. Wannan ya je ya hana wancan ciniki, an kusa a siyar mai ya sa baki, wancan ya je yana neman aure ya sha kansa, wancan ya je ta sa miji ya saki wancan, to sai ka wayi duk gari al'umma ta cakuɗe da gaba. To shi yasa addinin musulunci dan ya kawar da irin waɗannan abubuwa ya shar'anta waɗannan sharuɗa. Allah ya sa mu gane. Babun ar-riba was-sarfi, babun da yake magana akan riba da kuma canji, sana'ar canji. Ba sabuwar sana'a bace, karka dauka sai da aka yi dala, aka yi riyal, aka yi sterling pound, aka yi euro, sannan yan canji suka fara canji. Tintin tala canji tsohuwar sana'a ce. Gashi manzo Allah zai faɗa mana ka'idoji da dokokin canji. Da aka yau muna wafa. Canji yana daga cikin cinikayyar da riba take shiga cikin ta. Shi yasa annan aka gwama su. An gane ko? Akwai riba ta manoma, akwai riba ta bashi, to sannan akwai riba ta cinikayya. Ba ni in baka, riba ma tana iya shiga nan, musamman a maganar canji. To shine Sheikh Bassam yace ar-riba fil lugha, kalmar riba a yaren Larabci az-ziyada, ƙari. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga nan ne fadin Allah madaukakin sarki, fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, ay wa zadat kenan, yani zadat. Wa fi shar'i, a shari'ar musulunci ko in aka ce riba, az-ziyadatu fi ashiya'in makhsusa, ƙari cikin waɗansu keɓantattun abubuwa, wa huwa muharramun bil kitabi was sunnati wal ijma' sahihi, da kuma lafiyayyen qiyasi. An gane ko? Fa ammal kitabu, dangane da Qur'ani game da abin da ya shafi haramcin riba, fa mislu qawlihi ta'ala, kamar fadin Allah madaukakin sarki da yace wa harramar riba, da yace wa halallahu al-bai'a, sai yace wa harrama riba. Kaga qarara wa harrama riba haramun ce, Allah ya haramta ta da dukkan nau'o'inta, tare da Qur'ani yayi bayani akan nau'o'in riba. Was sunna, hadisi kuwa fi misli al-hadith alladhi la'ana bihi sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilahu wa shahidahu wa katibahu, kamar misalin hadisin da annabi ya tsinewa mai cin riba, da wanda aka ciyar, da wanda ya shaida, da wanda ya rubutu. An gane ko? Wa huwa muttafaqun alaihi, hadisi ne Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Da annabi ya tsine ya nuna haramun ne, domin manzo Allah baya tsinewa akan me karamin laifi. Yana daga cikin alamar da ake gane abu kaza babban laifi ne, Allah ya tsine wa mai yi ko annabi ya tsine wa mai yi. Domin tsinuwar Allah ko tsinuwar ma'aiki ba sa yi akan kankanin abu. In dai kaga Allah ya tsine to abun ya kai inda ya kai. In kaga manzo Allah ya tsine to laifi girman sa ya kai inda ya kai. Wa qad ajma'atil ummatu ala tahrimir riba fil jumla. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i kan cewa riba a dunkule haramun ce, limastanadat alaihi minan nususi, saboda abin da suka dogara da shi na nassosin shari'a. Al-hadisu sab'una ba'da al-mi'atayn, hadisi na 270 daidai. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala,
daga sayyidina Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zan Allah sallallahu alaihi wa sallama yace az-zahabu biz-zahabi riban zinare da zinare in za a yi cinikin su to riba na shiga a yaran zamani sai mu ce maka naira da naira riba na shiga dala da dala riba na shiga an gane ko euro da euro riba na shiga saifa da saifa riba na shiga amma in zinare ne da azurfa babu riba in naira ce da dala babu riba in naira ce da saifa babu riba in dala ce da euro babu riba abin nufi duk abin da irin su daya to dole in za a yi cinikin musanye a yi daidai da daidai ban gishiri in ba kamanda ba mutum ba zai zo ya kawo maka yan naira dubu sababbi rafa ɗaya 100 kenan sai ce ka bashi 101 to ɗayan ta mece ce abin da 100 sababbi zai siya su 100